Yanzu aka samu rahoto cewa tsohon darekta mai yada labarai na rundunar jami'an sojoji Abubakar Rabe wani sabon faifan bidiyo ya kara fitowa a yayin da aka ga cewa yana cikin tsaka mai wuya. Kada ku manta da Abubakar Rabe wanda hoton shi yake nan da shi da iyalin shi an kama shi a hanyar shi na zuwa Katsina tare da matan shi wato a hanyar su na wani local government mai suna Mutazu local government wanda ya kasance tun daga aka kama su masu garkuwa da sun bayyana cewa za a biya kudin fansa kuma kafin su sake su dole sai an sake musu mutanen su wato sauran masu garkuwa da mutane wanda ya kasance gwamnati ta kama a jihar Katsina, amma har yanzu dai ba ji gwamnatin Katsina ta yi wani magana kwakwara game da sakansu domin su iya taimaka ma sakan wannan general ba, wanda mutane sun shiga cikin rudani kasancewan sabon faifan bidiyo da ya karaɗe yanar gizo a yanzu, kasancewan an ga general tare da matan shi suna cikin tsaka mai wuya a yayin da aka ga general din a kafan shi akwai wani ɗauri da ganye wanda ya kasance ya nuna alamun ya ji ciwo ne kuma yana cikin tsaka mai wuya, yana buƙatar taimakon gwamnati da taimakon al'umma domin a sake shi daga hannun wa'annan 'yan ta'adda 'yan bindiga. Amma har yanzu dai gwamnatin Katsina bata bada bakin cewa za ta saki wa'annan 'yan ta'adda domin a saki wannan tsohon darekta na mai yada labarai na rundunar jami'an sojoji ba, duk da wasu suna ganin cewa sakan wa'annan 'yan ta'adda domin a saki general wannan babban wato abun da za a aikata na kuskure ne, bai kamata a yi hakan ba. Wasu suka ce a'a tun da ya kasance tsohon darekta ne na rundunar jami'an sojoji kuma major general ne, bai kamata a bar shi a hannun 'yan ta'addan nan a cikin kunci da bakin ciki ba, kasancewan in yau shine ba san wane ne gobe ba. Shin kuna ganin cewa a halin da general yake ciki na jin ciwo da cikin kunci da rashin lafiya, shin kuna ganin cewa 'yan ta'addan nan za su iya sakan shi a biya kuɗin fansa kawai, ko kuma kuna ganin dole sai an saka musu mutanen su kafin za su iya sakan general? Kuma shin kuna ganin cewa gwamnatin Katsina a shirye take domin ta saki wayannan 'yan ta'adda su koma gun 'yan uwansu masu garkuwa da mutane kafin a saki major general Abubakar Rabe tare da iyalin shi, ko kuma kuna ganin cewa gwamnatin Katsina ba za ta saki wayannan 'yan ta'adda domin a saki major general ba? Menene ra'ayinku? Shin kuna ganin ya kamata a saki 'yan ta'addan domin general ya fito, ko kuma kuna ganin cewa bai kamata a yi hakan ba? Menene ra'ayinku?